wallahi ga ya can wallahi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mallam muna lafiya. Dan Allah ka taimaka min, ka taimaka ma rayuwata, ka taimaki soyayya ta. Ki faruwa kenan to. Wallahi wadda zan aure yau in ko sha Allah so sati guda a darma mana aure. Ta ce ka yadda ta ka bukata ka taho dan Allah ka taimaka kai wani waka soyayya. Kuma in taho da kai ta ce. To ba Allah ka taimaka man soyayya. Ka san mu muna daraja soyayya. Muna ba soyayya girma ka gani. Amma dai ba damuwa za ka iya zuwa sai ka zo da ita. Bare in je taho da ita. Ba damuwa yana jiran ka sai ka dawo. Salamu alaikum. Gashin wallahi shi na. A'a ba na faɗa miki ba. Alhamdulillah ya gida. Lafiya kalau wallahi. Wallahi siti shi na. Na gani ai wallahi shi na. Na san shi na ai shi yasa dan ce gidan wani cikin kin san kauna wani. In tura Allah dan fara min in ji. Ya ina santa tun muna wasan ta amma yanzu mun yi fada da ita wai ina ma zana ganta hankuri fa zana fata wanda ya taba ki wannan jini kaman kwata. Wallahi shi ne. Wallahi. Siti? Dan Allah ka bar min shi in aura. Wallahi ina halaka ka. Ni ma ai ina son ki. Tun muna wasan ta gashi na ganki kuma ban baki hankuri ke abur kauna ta kiki. Ware mu tai. Ina wallahi baka iya wakan da ya iya ba. Ina koyo zan yi.